danna mana subscribe da samun aikin mu a kowane lokaci. Kai baban tinkiya. Aka kuɗi ba da sabulu ko omo. Waye ya kai kuɗin shi banki ba an saba ya kawo in ba shi sabulu ko omo ko in baka jakkanwa ko in baka ungurdu. Ni ban rufa ansa kuɗi ba ina ansa. A kawo kuɗi ba da sabulu ko omo. Allah wallahi. Kai baban tinkiya. Na kusan tashi fa. A kawo. Shi ne fa wanda nake da. Yawwa mai gida. Ina da Allah zuwa taimaka min. A aga zamu a canza min da su. Ka ce ka dai FCMB ba sa ji kuɗin ka ba. Wallahi ba inda je GT PES Union UBA Stanbic ba inda ban je ba Fidelity wallahi da sun kyansa. Ni mai gida an ka bani kuɗin ba kuɗi zan baka ba sabulu ko omo zan baka ko kalwa. A wato da ne kalwa aka bande saboda haka gwamnati take gida ba mu ta samu ta mun miya. Muji ya baran ya naji kuɗin ba sa kanshi. Me a cikin nan? Wannan kuɗi ne suka fara huna. A jini ba nake gani. Ba jini bane rana ce ta dake su. A mai gida mu dai gani me a ciki. Ni fa ban yadda da kai ba tun azada mu. Ni na yadda da kai. A to ni ban yadda da kai ba. A kawo kuɗi ba da sabulu ko omo. Ina zaka? Ai sai ka nuna min me a cikin nan din. Oga lokacin sallah ya sallah lan je in yi. To ai sai so in ka nuna mai ka tafi ka sallah. Kai baban tinkiya. In iska kawai. Ba kusan fakewa ne da guzma nake harbin karsana ba. A kawo kuɗi ba da sabulu ko omo. A jama'a assalamu alaikum. Na ga wasu 'yan mata fa suna kallo na sama suna kallo na ƙasa. Duk wacce take ganin na burge ta tana so na da aure. Ga lamba account ɗina. Ta turo min kuɗin na gani ina so. Idan ta yi min shikenan sai a ɗaura mana aure. Idan ba ta yi min ba na ci bilis. Ayo. Kai. Na shiga cikin wani zilli. Kai baban tinkiya. Wai da naira 5 da naira 10. Wace ce babba? Da naira 1000 da naira 20 wace ce babba? Gaba ɗaya kwata-kwata ban sani ba. Ranar nan wani yaro ɗauki naira 1000 na bashi ya yaga ta. Na bashi naira 20 ya sa aljihu. To shi yasa nake tunanin anya naira 20 mutum naira 1000 ba kuwa? Kuma tun da yaron nan ya yaga naira 1000 nan na san 1000 nan karama ce. Naira 20 ɗin ita ce babba. Dan haka bari mu bi ta nan. In sa wani ya tare min can ko zan ga yaron ya kawo naira 20 ɗin nan da wasa. Kai baban tinkiya. Assalamu alaikum jama'a masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah na zo da wata tambaya ne. A wani wata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati. Idan kin sani ki taimaka dan Allah ki gaya min. Idan ka sani ki taimaka dan Allah ka gaya min. A wani wata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati.